Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon video nawa. A yau zan koya muku yadda ake signature brows, ga abubuwan da ake amfani da su nan ina nuna muku daya bayan daya. Wannan shi ake kira spoolie, da shi ake amfani ake taje gashin gira. Sannan zan dauko mark pencil liner na zana, wato ainihin girarta. Ba a so layin da za a zana daga na ƙasa har na sama yayi nisa da ainihin gashin girar mutum, don wasu suna zanawa tana girma kuma gurin concealing sai a dinga samun matsala. To ana so a yi ta daidai da daidai dab da gashin gira, sannan sai a auna a gani in an zana ta daidai. Sannan zan yi amfani da mark pencil din na zazzana hair strands in giranta, wato na zane ya bi gashin girarta a tsaitsaye. Sannan zan dauko Davis pencil liner, saboda tafi mark pencil liner duhu, na sake bin layukan da na zana. Kada ku manta sai kun fike jagirorinku sun yi tsini sosai, za su ba ku layi siriri. Sannan zan amfani da Mi Color Concealer Palette da angle brush ina na jikin spoolie ina ne concealing din girar ya bani daidai size din girar da nake so, saboda wannan duk da na zana ta dab da gashin girarta ta so ta yi girma, kuma ba a san ana zana gira mai girma. To nayi mixing din concealers guda biyu daga cikin palette din. Sannan sai nayi amfani da angle brush ina nake concealing kasar girar. Ka tabbatar ko kuma ki tabbatar babu wani concealer da ta shiga cikin gashin girar, saboda tana boye wani abin da aka zazzana daga cikin girar. Sannan ina amfani da same angle brush ina brushing din concealer da na amfani da shi, wato ina blending din shi yanda ba zai bani harsh lines ba. Sai na sa spoolie ina na sake gyara girar. Sai na zo gira ta biyu, na sake amfani da same concealer da angle brush nake ƙara concealing don ta bani size din ta farko. Gashi ne ina yi ina blending, saboda yayi neat, ba a son yayi rough, yayi looking kamar na yan koyo ko kuma wanda bai yi sosai ba. Gashi ne ina sake bin shi, ina sake blending sama da ƙasa. Sannan sai na dauko damp beauty blender. Abin da ake nufi da damp beauty blender shine sosan da ake blended din foundation ya zama a dan jike, sai an jika shi. Idan aka jika shi za a ga ya tashi ya kara girma. Wannan shine original, amma duk wanda ka sa wa ruwa bai yi laushi ba kuma ya tashi ya kara girma, to gaskiya fake ne. So gashi ne ina amfani da shi ina blending din concealer na da shi. Sannan zan dauko gun flower powder palette ina da small flat brush ina ne amfani da shi a gashi a kasan inda ne concealing. Abin da yasa nake amfani da shi a kasan inda ne concealing, saboda in samu gurin ya daina maiko, sai na dauki powder wacce ta fi kowace haske a cikin palette din, na bi concealer ta mai haske da shi da powder. Abin da yasa ne amfani da powder mai haske, saboda zanen girar ya fito yayi dodar, saboda idan ne amfani da powder fuskar kalar fuskar ta ba zai fito sosai ba. Sai kai amfani da flat brush kai brushing. Sai a sake dauko Davis pencil liner, a sake zazzana hair strands din, wato ayi zani a tsaitsaye, a bi gashin gira a tsaitsaye ya kara fitowa. To wannan shine yanda ake zana signature brows na masu gashin gira. Kada ku manta ku danna like, subscribe da kuma ƙararrawa sanarwa. Mu haɗa video na gaba.